Bahaushe tashi da tsagi gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu assalamu alaikum, za ku kalli taƙaitaccen labari daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 6 ga watan Jumada Sani shekarar 1447 wanda ya daidai da 27 ga watan Nuwamba shekarar 2025. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga Majalisar Wakilai da su ƙara duba dokokin yanzu domin baiwa jihohi damar su samar da jami'an tsaron su a wani yunƙuri na samar da tsaro a Najeriya. Shugaban ya kuma bayar da umarnin ɗaukar sabbin jami'an tsaron bayan ayyana dokar ta ɓaci a kan matsalar tsaron Najeriya. Babbar jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya ta ƙalubalanci gwamnatin tarayya kan yadda take tafiyar da sha'anin tsaro a ƙasar. Malam Bolaji Abdullahi, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, ya bayyana haka bayan wani taro da suka yi a Abuja, wanda ya ce rufe makarantu da gwamnatin ke yi ya nuna ƙarara ta miƙa wuya ga lamarin 'yan ta'adda a ƙasar. Gwamnan jihar Benue Ayasin Ala ya musanta labarin da ake yaɗawa cewar yana shirin barin jam'iyyar APC bayan wata tattaunawar sirri da suka yi da tsohon shugaban jam'iyyar PDP Sanata Iyorchia Ayu a birnin Makurdi. A wata sanarwa da aka fitar a jiya Laraba, wadda babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Taso Kula ya sanya wa hannu, gwamnan ya yi zargin an ƙirƙiri labarin ne da nufin ɗauke masa hankali. Wasu 'yan ta'adda da ake zargi a jiya Laraba sun mamaye Ayetoro Kiri a ƙaramar hukumar Kabba Bunu a jihar Kogi, tare da kashe mazauna unguwanni biyu da 'yan sa-kai guda. An ce sojojin sun shiga cikin garin tare da buɗe musu wuta don razana su. Ta bakin mazauna garin sun ce waɗanda suka kai harin sun ɗau hanya zuwa babbar makarantar da ke garin. Kazalika, ƙungiyar sa-kai ta Vigilante da ke garin Kiri sun yi ƙoƙarin tunkarar 'yan ta'addan tare da hana su sace 'yan unguwar da ma ɗaliban makarantar. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta tabbatar da kama wasu harsashai 300 da wasu makamai bayan samun bayanan sirri. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Aminat Mayegun, ce ta sanar da haka ga manema labarai. Ta ce an gano makaman ne a cikin wata kwantena da ke ɗauke da kayayyaki, sai dai zuwa yanzu direban motar na tsare a wajensu yayin da ake ci gaba da binciken. Duka-duka taƙaitaccen labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.